wato babban makirci na farko sai da ya rage masa wata 3 ya sauka sannan ya declare free education. Wani ya tambaye shi ya ce wannan abu da ka ɗauko ba zai yiwu ba, halin da ake ciki yanzu free education ba kai ma yi policy a kansa ba ka yi ma faɗi shin free education ɗin nan ko hausa kake karantawa a baka free education, in kana karanta aikin likita free education, in ka karanta economics free education, dole sai ka yi defining wani karatu ne za ka ce free education. Sai ya ce ina ruwa na wanda zai shigo ya karata, billahi lazi la ilaha illahu, akwai wanda ya gaya masa haka, ya ce ina ruwa na wanda zai shigo ya karata, kuma a lokacin ya san wanda zai shigo. Sai tura ɗalibai kasashen waje da free education, duk wannan ƙarya ce, duk wannan yama-yama ce, duk wannan wato da yaudara al'umma da kuma nuna gundarin cewa ba a san abin da ake nufi da education ba. Sam bai san abin da yake nufi da education ba. Amma ka dubi gwamna wanda ya karanta education tun daga NCE har zuwa digiri, ka dubi mataimaki na professor wanda yake a lokacin deputy vice chancellor. Mu dinnan ka dube muka ce wai mun lalata education a jihar Kano, bayan kai kaje kayi haɗe-haɗe na banza. Yanzu wanda ya yi craft school shine wanda ya yi PhD ma, Kano wanda ya yi craft school ya zo yana gaya masu rubutun education. Saboda Allah da Annabi. To irin waɗannan abubuwan mu muna jin daɗi, domin sai mutum ya gamu da ya ta shirmensa, ƙarshenta sai ya zo yana sambatu. To duk sanda zai magana a rediyo ku saurari sambatu. Ya ce ba yana da ilimin taurari. Ilimin taurari yan Kano ya gano a ilimin taurari zai ci zaɓe a Kano, kuma ya gano cewa zai sake gwamna a Kano, domin wannan ɗan jaririn da ya sa a bayansa ya zo ya yi gwamna. Haka ne, shekaran jiya an sallame shi. Ko ku saurari ma wata yawan daren da yi, da aka tambaye sai ce ai wannan wai jam'iyya aka yi wa ba ɗan takara ba. Don Allah ku karanta The Nation ta yau, waɗanda suka yi ƙara ɗin nan sun buga wannan shari'a, kuma yan PDP da suka yi ƙara yan takara. Ku duba ku ga sakin layi na ƙarshe mai aka ce, me aka ce da INEC ta yi. An ce ta cire sunan wa? Sunan ɗana. Dama an ce kai an ba kullum ka.